أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين yau kuma tara ga watan biyar shekara ta 2020 miladiya ta annabi Isa alaihi salam wanda yayi daidai da 16 ga watan Ramadana hijiran annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1441 Allah ubangiji yayi mana jagoranci a duniya da lahira Allah ya sa alqur'ani ya cece mu a duniya ya cece mu a lahira kuma Allah ubangiji ka ba mu kariya albarka alqur'ani tafsirin qur'ani mai girma na ramadana na yau zamu tashi a bakara kenan insha Allah kan suratul fatiha kamar yadda abdullahi hasan lami zai karanta mana menene Allah ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. To wannan ita ce suratul Fatiha. Suratul Fatiha ti wato ita ce aka bude alqur'ani da ita. Allah ya kira ta suran budewa. Ya ce suratul Fatiha ti sura wacce ake bude karatun alqur'ani da ita. Shi yasa take daga Baqara sai a dauko Ayyunasi yan uwa musulmi. Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim. Alhamdu godiya da yabo da dukkan sana'a yabo da ake yi lillahi ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wato wannan yabo nasa baya faduwa baya tsufa ba a daina yin sa ta kowane irin lokaci ba a daina yabon Allah ba a daina gode masa domin ya riga ya sa wa yabo da abinan din ya sa masa lillahi li inna lamul mulki ne ya nuna kaman shi kade ne ma da godiya to kuma idan aka bi wannan lamul mulki na lillahi dinnan ya nuna godiya da yabo duka nasa ne to in an fasara ta za a samu kuma haka ne domin shi kade ne Allah subhanahu wataala aka samu idan ya azurta ka zaka ce alhamdulillahi idan ya talauta ka zaka ce alhamdulillahi idan ya baka gida zaka ce alhamdulillahi kan in ya kona gidan ma alhamdulillahi zaka ce idan ya baka lafiya ka ce alhamdulillahi idan kana kunce sai an shiga a gaishe ka baka da lafiya nan ma da an tambaye ka zaka ce dai alhamdulillahi wato shi Allah subhanahu wataala babu ran da ake daina yabon sa tsanani ne ko sauki talauci ne ko arziki wato wannan shi yasa ya sa masa lillahi lamul mulki to idan muka dawo cikin mu ƴaƴan adamu kuma yabon da godiyar akwai san da suke isfiya a tsakanin mu akwai san da suke lalacewa a tsakanin mu kakan samu wato mutum kana yabon sa kana gode masa dan da rigima ta hada ku kuma sai ya dawo ana gaba kuma dan adam wato wannan yabon da godiyar duk ya kobe gaba daya Allah ne kadai ba a masa haka saboda haka ko kana yaba mutum yana maka abun kirki wata rana sai ya tafka maka abun tsiya guda daya to sai kaga kun bata ai da ni da wani ai mun bata yanzu ko magana ba ma yi wato yana haka yakan auku a tsakanin mutane to don haka shi yasa Allah ya ce to sai a rika gyara tsakanin mutane din wato a rika gyarawa din dan bata a gyara din dan bata a gyara to shi Allah ba san da ake batawa da shi balle a ce ayi gyara shi Allah koyaushe alhamdulillah ne ko da sauki ko da tsanani ko da lafiya ko da rashin ta wato shi yasa ya saba wannan lamu wato yabo da godiya sai ya ce lillahi na Allah ne wato shi ya cancanci wannan wato baya isfiya ko ba a daina yi ko ta wani irin hali to shi yasa ya ce lillahi na Allah ne yace a gaban
Ar-Rahman Ar-Rahim. Allah shine mai rahama, wato rahmaniya, Rabbil alamina, ubangijin dukkan halitta, kuma khaliquhum shine wanda ya halice su, kuma ma'buduhum shine abun bautan su, kuma malikuhum shine mamallakin su, shi ma bai hada da kowa ba, Allah subhanahu wataala. Kuma abin da ake kira alam a cikin duniya gaba daya da lahira, Allah kadai shi ake cirewa duk abin da ya rigu alam ne, sama da ƙasa, tsinke, itatuwa, aljanu, mutane, dabbobi, kai Allah kadai dai zaka cire duk abin da ya rigu alam ne, inji Allah subhanahu wataala. Wannan shine ma'anar alam, ai khaliqul alam shi ya halitta dukkan duniya da abin da ke cikinta da abin da ta mallaka, shine ma'anar rabbil alamina. Yace ar-rahmani, kuma Allah shine mai rahama. Rahmaniya shine wanda in bakin da Allah ya tsaga ba zai hana shi abin da zai ci ba, dole ya ci abinci. Bakin na musulmi ne, na wanda ba musulmi bane, na mutumin kirki ne, na mutumin bawunza ne, kai ko da Fir'auna ne, Fir'auna ya mutu yana cin abinci, domin sabanin da yake tsakanin su da Allah subhanahu wataala. Kafirai waɗanda suka buga da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama sun mutu suna cin abinci, dubi yanda suka samu sabani da Allah. Wato Allah ba kamar mutum bane, ka bata masa rai bari ya daina baka abin da yake baka, ka bata masa rai ai shi yake taimakon ka daga yanzu ya daina an gafiyarka, to shi Allah baya haka. Za ku samu sabani da shi, ka saba masa, amma ku duk abin da kake so, da kuɗi, da ni'ima, da duk arziki da kake so na duniya, Allah zai baka shi. Amma ka sani in an je kiyama in ya rike ka, magana ta ƙare, wannan abin ya gushe kuma. Wato wannan shine rahmaniya, ya hada kowa da komi, tsuntsaye da dabbobi da mutane da aljanu, duka Allah subhanahu wa ta'ala, ko bangaren kirki ne ko bangaren mutanen banza ne, Allah yana ba su rahmaniyansa, shine ma'anar rahmaniya. Anan duniya take amfani, adan duniya take aiki, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi Ibrahim alaihi salamu baban addini, wato lokacin da ya roki Allah ya azurta mutanen Makka, yace rabbi ja'al hadhal balada aminan, ko me ma'arifan ne na farko ko mara ma'arifan ne a cikin surati Ibrahim, wannan dai za ku sani. Yace rabbi ja'al hadhal balada, akwai inda yace rabbi ja'al hadha baladan aminan, bakaran ne ko, to shi nake so in dauka rabbi ja'al hadha baladan aminan. Yace ya ubangiji na, ka azurta ai ka sanya wannan gari na Makka ya zama amintaccen gari, kai warzuku ahlahu minas samarati, kuma ka azurta mutanen garin da ƴaƴan itatuwa, shi yasa in ka je Makka babu ɗan itacen da babu kuma ga arha a wajen su. Amma wanda nake so ka azurta su da shi, man amana minhum billahi wal yawmil akhir, ba minhum ko, man amana billahi, man amana minhum billahi, indai a bakara ce fa ko ba haka bane, man amana minhum billahi wal yawmil akhir, wa janubni wa baniya, sauti Ibrahim kenan. Shi kuma babu ma man amana din a wajen, yawwa, ya dai ya roka a azurta su kuro. To don haka Allah ya ce, Annabi Ibrahim ya ce, wato ka azurta su, wato da ƴaƴan itatuwa, amma man amana minhum billahi wal yawmil akhir, Allah wanda nake so ka azurta, wanda yayi imani minhum, daga cikin su, banda kafirai wanda suka kafirce Makka, wal yawmil akhir, yayi imani da kai Allah, yayi imani da ranan ƙarshe, su kadai zaka azurta Allah wanda ya kafirce Makka, ka bar su, inji Annabi Ibrahim. To da yake rahmaniyar ce take aiki, sai ya ce a ala, sai Allah ya ce Annabi Ibrahim, wannan ba naka bane, wa man kafara, wanda ma ya kafirce mi, sa ummati uhu, zan jiyar da shi dadi, ba abincin duniya bane, zan azurta shi da shi, kuma abdar ruhu ila azabin nari, sannan kuma in bukatar da shi zuwa shiga wuta in kiyama ta tsaya. Ashe rahmaniya amma ce ta hada kowa da komi, inji Allah subhanahu wataala, musulmi da wanda ba musulmi ba, mutumin kirki da wanda ba mutumin kirki ba, sai yace ar-rahim, wato kuma jinkai. To jinkayinsa da tausayinsa ranar kiyama, khasatan lil mu'minina, yake banta ga mu'mine ko wanda suka yi imani da shi, kamar yadda Annabi Ibrahim ya nema, wanda suka yi imani da shi, suka yi imani da ranan karshe, suka yi masa aikin da yake so, to su ne suke da rahimiya in kiyama ta tsaya, anan kan banda mutumin banza, sai dai mutanen kirki kuma.
sai yace maliki yaumiddin shine kuma mallakin ranar sakamako kuma akan karanta da maliki yaumiddin a warshu bidunil alif ba tare da alif ba wannan kuma qira'ar akan ce maliki yaumiddin wato mamallakin ranar sakamako wancan kuma maliki yaumiddin shine mai nuna mulki ranar sakamako shine mai kamawa shine mai sakewa shine mai sawa a aljanna shine mai sawa a wuta wato yana nuna mulki kenan kamar mai mulki ne yana kwanci a gida ya ce a kama mutane ko ya ce ayi kaza ma ko bai fada ba dai shine mai mulkin wannan area ko gwamna ko kuma shugaban kasa ko kuma chairman wato in yana so ya nuna mulki kuma zai fito da wata doka ce dole sai an yi ta kuma sai a yi ta a ce to ba a son a ga mutum daga karfe 6 na safe zuwa na yamma wato kaga kenan an nuna mulki a ran nan to don haka shine bambancin waɗannan fassarori inji Allah subhanahu wa ta'ala to shine Allah dai mai mulki kuma shine mai nuna mulki yaumiddin ranan sakamako ma'anan yaumiddin ba za a yi sallah ba a ran nan ba za a yi azumi ba a ran nan ba za a yi zakka ba a ran nan ba za a bi iyaye ba a ran nan ba za a ƙetar dokan Allah ba ba za a saba wa Allah ba ba za a yi aikin da'a ba a rana ce na mi kazo da shi daga duniya kazo a baka sakamakonka kawai shine yaumiddin to ubangiji shi ya mallaki wannan ranan mulkan wa qudratan shi ya mallake shi shine mai iko a cikin ranan shine mai mulki a cikin ranan yace iyyaka na'budu kuma muka ce a cikin fatiha iyyaka kai kadai Allah wato kaji yanda muka kawo irin maf'uli mai karfi muqaddamu wato fi'ilihi iyaka maf'ulun wato maf'ulu ne na farko muqaddamu fi'ilihi wato mu'akkad wato wannan irin maf'uli yana da karfi wanda duk aka samu ya saba shi to sun samu sabani da Allah ka ce iyaka Allah kai kadai haka ka fara fada kafin ka fadi abinda zaka fada ka ce na'budu muke bautawa ya Allah iyaka kai kadai na'budu muke bauta inji Allah subhanahu wa ta'ala wannan alƙawari muka dauka a cikin Fatiha idan kana karanta ta a cikin sallah kaji alƙawarin da kake dauka bayan kayi ba wa Allah ka bashi mulkin sa ka bashi ikon sa sannan sai ga alƙawarin da ka dauka kaman wadancan ka ka ba su zama hujja gare ka yanzu abinda zaka fadan nan fa da gaske kake yi ba ƙarya kake yi ba kace iyyaka kai kadai Allah na'budu muke bauta ka sake cewa iyyaka kuma kai kadai Allah nasta'inu muke neman taimako to anan nasta'inu muke neman taimako in ka shiga musifa Allah kake neman taimako in ka shiga matsadi Allah kake neman taimako to yaya taimakon tsakanin mu ya mu kuma tunda mun ce iyyaka nasta'inu wa iyyaka nasta'inu zai yi in zo in ce mallam ka bani aron gatari eh zai yi in ka bani ka taimake ni dai yanzu in ce maka mallam gida na jiya wato haka na kwana ban yi girki ba Alhaji ina son ka taimake ni eh kurai ko zaka iya sai ya taimake ka in ya baka abin da zaka ci ya taimake ka zai yi wani mutum ne classmate ɗinka ne wato kana zaune baka aikin yi shi ya samu babban mukami ka zo ka ce masa ni bana yin komi ya ce to ka zo in taimake ka ko kuma ya zo da kansa ya zo ya ce ni kake yi ka ce ai babu yanzu a rabawa ne to ka zo in baka wani guka riƙe shi ma ya taimake ka wannan shine Allah yace wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa ku taimakawa kanku da kanku akan aikin alheri Allah yace na yarda amma ka tuna wanda zai taimake ka sai in Allah ya yarda zai taimaka maka nan ma ka sani sai in Allah ya yarda a wannan kan Allah yace wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa ku taimakeke ni yan junanku 'alal birri wato akan aikin alheri wa taqwa da tsoron Allah Allah ya yarda zaka je ka nemo bashi bashi taimako ne wanda ya baka ya taimake ka kuma ya samu lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala zaka je ka yi jingina baka kama su baka da kudi ba masu shaida ba masu rubutu zaka iya bada kayanka mai kudi ya baka ran da ka biya shi ya kamar da masa jinginansa to kaga wannan duka taimakeke ciya ne taje wanda Allah ya musu babi a cikin alqur'ani Allah ya yarda amma dungurun ka san duk wanda kaje taimaka maka idan Allah bai yarda ba za ka taimaku ba ba zai taimake ka ba
to haka dan haka Allah yayi mutane su taimaki juna da juna inji Allah subhanahu wa ta'ala yace iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kuma abinda muke fada a cikin Fatiha muka roki Allah mu ce Allah ihdinas siratal mustaqima Allah ka shiryar da mu kan hanya ta farki al mustaqima mi keke shine hanyar addinin musulunci shine hanyar da alqur'ani ya shimfida mana alqur'ani abu biyu ne ku yi kaza ku bar kaza kuna nema muna neman Allah ya dora mu akan wannan hanya mu sadu da Allah akan haka wannan shi ake kiran sa sirati ba wai kaman sirai da ake cewa in an je lahira za a kafa wani zare siriri me siriri kaman gashi me kaifi kaman kuna saboda kaifi kawai wai shi za a shimfida daga bakin jahannama a kai shi karshen jahannama sai wanda ya haye shi shine zai tafi aljanna a Allah bare turo mana mu yi sallah mu yi azumi mu yi zakka mu yi aikin haji ya ce ayi abu kaza mun yi ya ce mu bar abu kaza mun bari ya ce mu kyautata wa iyaye mun kyautata ya ce mu kade ta shi kan hada shi da kowa mun ba mu hada shi ba mun kyautata mun bautata masa shi kade mu hada shi da kowa ba ya ce kar mu sabe shi mu masa aikin da'a mun yi ya ce to sakamakon mu aljanna ne to ya za ka yi wayannan kuma ka yi sannan Allah ya daura maka wata igiya siririya wato ta kan jahannama ka hau wani ya hau da kyar wani ya zangindi wani kaza kaza kuma sai an baka aikin gwale gwale a lahira to a lahira ba aikin gwale gwale ba za a daura igiya kamar irin ta sojan nan ta training nan ba a ce sai ka haye ta ba wannan Allah baya yin haka kawai innal ladina amanu wa amilus salihati kurum kana lahum jannatul firdausi nuzula wa'inda duk suka yi imani suka yi aiki mai kyau ba su da tashin hankali kawai aljanna firdausi ita ce ta kasance tasu babu wata matsala ina mumini ai ina zai shiga wannan wahala ai wa hum min faza'i yawma idhin aminuna la yahzunukum faza'ul akbar wato su game da firgita da tashin hankali na tashin kiyama Allah ya ce mun ne ba sa ciki kuma la yahzunukum faza'ul akbar wannan babban firgici na tashin kiyama mummune Allah ya ce ba zai bakanta musu ciki ba don ba zai shafe su ba to don haka ashe kenan sirati daga nan duniya ake hawansa wanda duk ya hau hanya daidai Allah ya ce wahadainahu najdaini Allah ya ce mun gwada musu hanyoyi guda biyu ga hanyar sharri ga ta alheri wanda duk ya bi hanyar alheri nan to ya hau kan sirati daga nan duniya ake hawan sirati aiwa Allah da'a aiwa manzon Allah da'a mu binciki littafin da ya aiko mana a matsayin sa na Allah mu wato mu duwa mi yake so ayi mu yi mi yake so a bari mu bari to wanda ya zama haka ya bi kan sirati don haka muke addu'a a cikin Fatiha muna ce ihdinas siratal mustaqim Allah ka shiryar da mu ka dora mu akan sirati wato hanya al mustaqima mi kekkiya wacce kake so a bi inji Allah subhanahu wa ta'ala ihdinas siratal mustaqim sai muka sake bayani wato wannan ana kiran sa adu bayanin ko kuma hanyar muke so mu bayyana ya zama na atin sa yace siratal ladina an'amta alaihim Allah hanyar da muke fada ta kwarai da muke so ka shiryar da mu fa siratal ladina an'amta alaihim hanyar nan ta waɗanda kai ni'ima a kansu wato hanyar annabawa hanyar salihan kwarai hanyar mumune mutanen kirki hanyar sahabbai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ita ce hanyar da muke fada domin man yuti illaha war rasula fa ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa dhalika al-fadlu minallahi wa kafa billahi wakila Allah subhanahu wa ta'ala alima ko yace man yuti illaha war rasula wanda duk yayyo Allah da'a yace kai kai kuma yace ka bari ka bari yayyo manzon Allah da'a ya yadda da manzoncin sa littafin da yazo da shi nan ya karba yace wa annabi na yadda da sakon nan naka nayi aiki da shi war rasula yace to fa ulaika irin tarun irin wayannan in an tare kiyama ma alladhina an'ama Allahu alaihi suna hade suna tare da wayanda Allah ya musu ni'ima sai kawo min din bayani yace minan nabiyina wanda Allah ya musu ni'iman fa annabawa Allah yake fada was-siddiqina da siddiqai masu imanin gaske ba na wasa ba wash-shuhada'i da shahide wanda suka je fagen daga domin daukaka addinin Allah suka aka kashe su a can was-salihina da mutanen kwarai
Allah yace za hada su su zama abokan juna da su mallam. Allah da kansa yace kai wa hasuna ulaika rafiqa. Kai abokantaka tai kyau ana. A ce annabawa da shahidai da salihan ƙwarai saboda aikin da kai a nan duniya in an tada kiyama wayannan su suka zama abokanka. Allah yace wa hasuna ulaika rafiqa. Wannan ai zalikal fadlu minallahi. Wannan falala ce daga Allah. Ashe kenan muna ce siratal ladina an'amta alaihim. Allah hanyar da muke so ka shiryar da mu hanya ta irin wayannan mutane da Allah ya lissafa wanda kai ni'ima a kansu ghairil maghdubi alaihim suka ce a cikin fatiyar mu muka ce Allah ghairil maghdubi alaihim ba wayanda kai fushi a kansu ba su wadanne ne wayanda kai fushi a kansu wayanda suke aiki da jahilci wato gaba daya ba sa ibada kamar yadda Allah ya turo musu Allah shi ya halice su kuma ya ba su umurni suka bar umurnin Allah suka je suna bin umurnin wata halitta daban wannan sun bata wa Allah rai inji Allah subhanahu wataala yace to ba irin wayannan ba gairil maghdubi alaihim maluma suna fassarawa da nasara eh duk wanda ya siffantu da irin haka to da shi ai Allah yake ghairil maghdubi alaihim suke aiki akan bata wato ba abinda Allah ya tsara musu ba su ne wanda Allah ya fushi da su walabbalin ba patattu ba maluma suka ce nan kuma yahudawa a ai duk wanda ya siffantu da haka to ai shikenan ba yahudin ne gaba ɗaya kenan wato da shi Allah yake daga nan har kiyama ta tsaya don haka ba wayanda suka san gaskiya kuma Allah ya aika musu gaskiyar nan suka watsi da ita suna aiki da wani abu wanda ba gaskiya ba to wannan Allah ya fushi da su wato Allah yayi fushi da su inji Allah subhanahu wataala sun zama patattu shine ma'anar bata kenan sai yace bismillahir rahmanir rahim na alif lam yace mana zalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin Allah yace bismillahir rahmanir rahim suratul fatiha ji ta kare anan abinda muka fassara da kuskure a cikin ta Allah ka gafarta mana abinda muka samu dace a cikin sa Allah ka tara mu ni da ku masu saurari a cikin wannan lada na wannan sura albarka alqur'ani kuma Allah ka ba mu ikon aiki da ita to kun ji dai malam alƙawara da muka dauka tsakanin mu da ubangijin mu a cikin fatiha kullun in zamu yi sallolin nan ai abinda muke nanatawa kenan zuwa ga Allah subhanahu wataala don haka kar a samu mun karya wannan alƙawari koda guda ɗaya ne wato in mun gamu da Allah akan haka to lalle Allah ya mana alƙawarin aljanna yanzu zamu shiga suratul baqara Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim alif lam mim Allah ya ce to ku saurara wasu maluma suka ce ai ba haka ake nufi ba Allahu a'lamu bi muradihi bidhalika Allah shi ya san abin da yake nufi da wannan to kuma a'lamu din an sa alifu tahdili an ce shine a'lamu mafi sanin abin da yake nufi da haka idan ka an kaji an ce a'lamu to akwai alima kuma wato kenan akwai kasa da shi shi ma ya sani don haka inda an ce Allah shi kadai ya san abin da yake nufi da shi to da ba za a san alifu tawdili ba don haka wasu maluma suka ce Allah ne kadai ya san abin da yake nufi da wannan harufa guda uku wasu maluma a duba cikin ashafa wato littafin ashifa na hadisin nan za a samu fassarori da yawa a ciki wanda maluma suka fassara wasu suka ce a ba haka ake nufi ba alif din nan Allahu ake nufi lamun din nan jibrilu ake nufi mimun din nan muhammadu ake nufi malam kaji dai fassara tana fitowa daga bakin maluman da suka riga mu to don haka mu kuma sai muka dauka huruful muqatta'ati litanbihi a duba tafsirul wato manar sun kawo su kuma tafsirai da dama sun kawo suka ce ai huruful muqatta'ati litanbihi idan Allah ya kawo irin wannan kuramin baki a farkon sura to yana nufin yekuwa ne yekuwa kowa ya saurara Allah yana so ya faɗi wata magana wato Allah ne yake yekuwa kamar yadda sarakuna ko gwamnoni ko masu mulki suke yekuwa dai yekuwa irin namu dada na gargajiya ba radio akan ce yekuwa sarki na gaishe ku bayan gaisuwa sai a ce to gobe ayi kaza gobe ayi kaza gobe a share kowa ya share gidansa ashe bayan an yi yekuwan nan za a ce to bari ayi shiru yau ko me ake so a faɗa wato sai hankalin ku ya dawo sai a faɗa muku abin da ake so wasu maluma suka ce to haka Allah yake nufi anan
wato yana cewa don kowa ya saurara yana son yayi wata muhimmiyar magana daga cikin maganar da yake so yayi sai ya ce zalikal kitabu wancan littafi za ismu isharatin ne wato allamu harful lamul buudi ne shi yasa ake cewa wancan alkahu harful kitabin shikenan magana ta kare zalika din nan don haka in kaji an ce zalika to lamu din lamul buudi ne idan ka zo ba za ka ce wannan littafi ba sai ka ce wancan littafi wato an faɗe shi kaman yana nesa saboda wannan alqur'ani imani da shi yana da wahala rike shi yana da wahala yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi imani da shi da aka bashi da shi Allah ya ba da shaida yace amana ar-rasulu bima unzila ilayhi jama'a manzon Allah yayi imanin abin da aka saukar masa shine mi shine qur'ani to bai zauna lafiya da mutanen makka ba madan karshe ne dole sai da aka kore shi kafiran suka fito suka ce a lannu wa qala alladhina kafaru lannu mina bihadhal qur'ani wala billadhi bayna yadayhi kai ka bari mu gaya maka muhammadu lannu mina bihadhal qur'ani mu ba za mu yi imani da wannan alqur'ani ba malam gaba da gaba aka fada masa sai qur'ani ya samu irin wannan abubuwa tun farkon aiko shi zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallama kai karshe dai sai da suka kore shi ya bar mahaifansa ya bar garin iyayensa ya koma madina wato qur'ani ya bada wannan tarihi duk asanadiyan alqur'ani shi yasa Allah ya kawo shi yace zalikal kitabu wancan littafi kamar yace kun ga wancan littafi to Allah yace la raiba fihi sai mai rubo ne zai tafi je ya kama shi babu shakka a cikin sa daga duniya sama da ƙasa gabar da yamma kudu da arewa a yanzu ba a samu littafin da babu kuskure ba sai alqur'ani Allah da kansa ya faɗa yace la raiba fihi la shakka fihi babu kokonto babu shakka a cikin sa kuma kakan ji mutane yanzu a suratul fatiha nan suna cewa Allah ihdinas siratal mustaqim ihdinas siratal mustaqim Allah muna roƙonka ka shiryar da mu tafarki madaidaici ba a yi nisa ba yace zalikal kitabu la raiba fi shiriya kuke so yace so hudallil muttaqina magana ta kare mallan Allah ya bamu ansa ko bai bamu ba yace hudan ga alqur'ani nan shiriya ne in shiriya kuke nema lil muttaqina ga masu tsoron Allah to anan kaga kana ina iya ce ni ne mai tsoron Allah kai ma kana iya kace ni ne ke ma kina iya kice kece Allah ya ce duka ku dakata ni zan bayyana masu tsoron Allah yace alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna ssalata wa mimma razaqnahum yunfiqun malan kaji fasarar muttaqi ne masu tsoron Allah da Allah yake fada wanda yace qur'ani shiriya ne gare su yace alladhina sune wadanda yu'minuna bil ghaibi suke yin imani da gaibi abinda yake koyi jama'ar musulmi duka musulmi ya sani ba mu taba ganin wutar lahira ba ba mu taba ganin aljanna ba da ni'imanta da azabal lahira da duk abin da ba mu taba gani ba amma me yazo ya ba mu labarin akwai su shine alqur'ani daga nan kuwa saboda imanin nan dama yace hudallil muttaqina ko to saboda imani da shi sai muka ji mun yadda qur'ani yace za a dawo da rayuka za a yi hisabi in kiyama ta tsaya dan aljanna a bashi aljanna dan wuta a kai shi wuta ba mu taba gani ba kafire sai suka ce ƙarya ne mu kuma musulmi masu imani muka ce mun yadda wannan abu zai auku wannan duka imani da gaibi ne mun yadda Allah ya bamu labarin wannan abun a cikin qur'ani kuma mun yadda ba mu taba gani ba shi ma Allah ba mu ganin sa amma ya bayyana kudurarsa ga sama da ƙasa ga itatuwa ga mutane na tafiya dushi yayi su mun yadda mun yi imani irin waɗannan mutane Allah yake faɗa yuwi da gaibi wa yuqimuna ssalata masu imanin kenan masu tsoron Allah kenan kuma suna tsaye da sallah ai bi taharatiha wa wudu'iha wa qira'ati wa qiyamiha wa qira'atiha wa ruku'iha wa sujudiha malam suna tsaye da ita tun daga tsarkinta alwalanta a tsaya a yi mata karatu a yi ruku'inta a yi sujudinta har a gama ta suna tsare ta kuma suna tsare lokatanta ba su barin lokaci ya wuce ba za ka samu masu muttaqina ba sai isha'i ta yi a ce allahumma inni nawaitu salati zuhuri ni na yi niyya yanzu zan yi sallan azhar a yanzu da daren kai baka zama muttaqina ba
kar ka bari lokacin sallah ya wuce ka in kana so ka shiga muttaqina sallah ba ta da lokacin da zaka zo ka ce bari karama Allah baya jiran ka Allah ba zai jira ka ba wa'annan mu'mine masu tsoron Allah sun tsare ta an ce musu inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta wato sallah in dai mutun ya yarda shi musulmi ne mu'mini ta zama kitaban ta zama dole a kansa kawai idan baya yin ta ya zama kafiri amma iya da shi mu'mini ne kitaban ta zama dole a kansa kuma mawquta ismul maf'ul kenan mawquta wanda aka yanka mata lokata mala wanda aka yanka mata lokata akwai salatul fajri akwai min ba'di salatul isha akwai yaqimi salatul duluki shamsi akwai gasunan dai lokata guda biyar sai da Allah ya ambata su a cikin alqur'ani to wa'annan muttaqina wato sun tsare wannan sallah ba sa wasa da ita ba za ka gansu wato za su je daga nan zuwa Kano a ce azhar tayi to mu jawo al'asar mu hada a lokacin azhar mu yi su gaba daya muttaqina ba sa yi ko kuma yanzu bari mu hada sallah da isha'i magariba tayi mu dauko isha'i mu dabka sai mu hada muttaqina ba sa yi inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta Allah ya ce idan kuna da matsala na tafiyan ko wani abu wa in khiftum farijalan aw rukbana idan kun ji tsoron kuna da wata matsalan da ba zai yi muku ba to ni Allah mai sallah na yadda farijalan kuna tafiya da kafa ku bin sallah kaga nan babu maganan ka tsaya kai ruku'u ka dago ka je kai sujjada amma da ake tsoron sai ya kama ka zaka yi ruku'u da ka zaka yi sujjada da ka karatun da ka sani tasbihin da ka sani a cikin sallah shine sallan tsaye ma'ana farijalan kana cikin tafiya kai sallah inji Allah to meye matsalan ka auru kubana ko kuma kana abun hawanka mun san akwai mota akwai doki akwai jaki akwai raƙumi akwai jirgin sama mallan karkace sai ka sauka sannan kai sallah Allah lokaci time yake yiwa Allah tunda yace kai sallah a abun hawanka ai magana ta kare shine bai karbanta to ka tsaya ka masa sallah a wannan lokaci kuma koda an je lokacin sallan ya fita yanzu an tsaya za a yi sallah kai takan ita ce Allah yake so me itan ne yace kai farijalan ko kana tafiya kafa auru kubana ya kamata kin kuma musulmi a waye da alqur'ani a waye sosai da alqur'ani dokan Allah mu ne maganan Allah mu ne mahalucci mu duba qur'ani ya mana komi da komi a ciki wato gari abinda Allah ya faɗa to haka muttaqinan nan sun riga sun tsare wannan sallah ta ko ina ba za ka same su suna sallah su ce ai ina ramukon sallan wance a mu'mini baya yin wannan mu'mini akan sallah ke duk abinda ke to dai a duniya bai da harkan da za ta hana shi sallah akan lokaci ba shi da ita ce muttaqina ba shi da wannan harka a duniya wama khalaqatul jinna wal insa illa liya'buduni ba mu haluci mutum da aljamba illa liya'buduni sai don su bauta mini mallan ai magana ta kare to za su tsare addinin nan ga lokata kuma wanda Allah ya ba su kowa ya je nemi abincin sa amma ibadan Allah kar ku bari lokacin da ya yanka muku ya wuce dan uwa musulmi ya zama wasa sai yace wa mimma razaqnahum yunfiquna kuma da in dadawa daga abinda mu Allah muka azurta su yunfiquna suna ciyarwa mallan suna zakka suna sadaka ta yau da kullum suna taimakawa gajiyayyu suna taimakawa yan uwa wato kaji dabi'an su almuttaqina inji Allah subhanahu wa ta'ala in baka zama haka ba a ka cire kanka a ciki yan uwa musulmi sai yace walladina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik yace gaban wama unzila min qablika wabil akhirati hum yuqinun walladina sune kuma wadanda nan ma kuma dai ci gaba ne inji Allah ai wawul badali ne wato badalin almuttaqina din wato walladina sune wayanda yu'minuna bima unzila ilayka sune wadanda suke yin imani bima unzila da abunda aka saukar ilayka zuwa gare ka da musulmi da wanda ba musulmi ba ya alamu anna hadhal munazzal huwa alquran da wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba jama'a duka an yadda abunda Allah ya saukar wa annabin nan shine alquran to muttaqinan nan suna yin imani da shi yu'minu ma unzila ilayka wa ma unzila min qablika
kuma muttaqinan nan suna yin imani da abin da aka saukar min qablika ay min qabli irsalika min qabli inzalil qur'ani kafin ka zo a saukar maka da alqur'ani wato abin da aka saukar kafin zuwan alqur'ani min at-taurati wal injili waz zaburi wa sufi ibrahim wa inna li tatafai guda hudu sune wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya fada mana cikin alqur'ani daga bakar hannasi domin kowani annabi Allah ya ce wa anzala wa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashirina wa munzirina wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqqi kowani annabi an saukar masa da littafi idan ma ba a saukar masa littafin ba kaman bani annabawan bani Isra'ila akan ce to su amfani wato da at-taurata annabi Musa ya hukumu bi hannabiyuna annabawa da yawa suka yi hukunci da ita inji Allah subhanahu wa ta'ala amma kowani annabi Allah ya bashi littafi amma da tafafin nan guda hudu sune Allah ubangiji subhanahu wataala ya ambata mana cikin alqur'ani to wayannan muttaqina suna yin imani da alqur'ani da aka saukar wa manzon Allah suna imani da abin da aka saukar kafin zuwan manzon Allah kafin saukar da alqur'ani sune at-taura injila zabura sufi ibrahim domin annabawan kansu Allah ya fada wa annabi sallallahu alaihi wasallama wasu ko bai fada masa wasu balle da tafafin su Allah yana ce masa minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqasus alayka daga cikin annabawa mun baka labarin wasu sune zaka same su a cikin alqur'ani ko dai 28 ko dai 29 ga sunan dai in ka duba zaka samu adadin annabawa a cikin alqur'ani to su kadai Allah ya ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama labari inji Allah don haka bai bashi labarin wasu ba bai san su ba bai san littafin su ba inji Allah subhanahu wataala wa ma unzila min qablika wa bil akhirati kuma su muttaqina nan da Allah yake yabawa dangane da lahira da duk abin da zai gudana na tashin kiyama da hisabi wato da ba dan wuta wuta da ba dan aljanna aljanna cikin ni'ima su yuqinuna suna sakankancewa wato yuqinuna da yuminuna suna da bambanci yuqinuna shine gaba daya kaji an maka wata maganan da baka zuciyarka ko tsarkar bata yi ba kaba don yadda shine ma nan yuki nuna sai ya ce ulaika ala hudan mir rabbihim wa ulaika humul muflihun Allah ya ce kai bari dai in gaya muku ma kurun a takaice ba dai sune suka taso tun daga Fatiha suna ce ihdinas siratal mustaqima ba to gasu wayannan almausufu ne wanda aka siffanta sunan yanzu ulaika Allah yace kaga wadancan mutane su ma suna da wahalan samu yace ala hudan mir rabbihim wayannan sune suke kan shiriya daga ubangijin nasu inji Allah subhanahu wataala sune suka ce ihdinas siratal mustaqima to kuma ga halayen su to ai sune suke kan shiriya daga ubangijin su inji Allah subhanahu wataala wa ulaika yace Allah ya sake nana ta ji kaga wayancan mutane da aka siffanta yanzu kai koda an tsaye da kiyamar an shiga halin kakana ka to su kan humul muflihuna sune masu samun babbar rabo shine gidan aljanna ubangiji ka samu a cikin wayannan yace innal ladina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun wayannan an gama da su dama suratul baqara tana kasa mutane kashi uku wayannan su ne na farko almausuhuna wanda aka siffanta su mutane ƙwarayyan aljanna in ta shigo da kafirai in an gama kafirai kuma sai ta shiga fannin munafukai wato cikas a cikin addini kenan munafiki kenan wato shine cikas ba wanda yake cikas a addini kamar munafiki wato yana wahal da mu'minin kansu yana wahal da annabi Muhammadu yana wahal da addinin musulunci domin ya bude baki ya ce shi musulmi ne ya yadda kuma a zuciyarsa kafiri ne kaga dole a samu matsala da shi dan uwa musulmi shine munafiki to wannan sura haka ta kasa mutane yace innal ladina kafaru lalle wadanda suka kafirta kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah sake gaya masa mu ma muke ji yanzu yace innal ladina kafaru lalle wadanda suka kafirta ba an ce maka wato zalikal kitabu la raiba fihi ba alqur'ani nan naka babu shakka a ciki ba to su kafirai sawa'un alaihim duk ɗaya ne a wajen su uwa ɗaya uba ɗaya a anzartahum ai bi ma'ana bil qur'ani
ka musu gargadi da alqur'anin naka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama am lam tunziruhum ko baka musu gargadi ba dole ne a wajen su Allah ya ce annabi la yu'minu da ba za su yi imani ba kaji kafire kenan yace khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum 'adhabun 'azim. Allah subhanahu wa ta'ala yace ai akwai dalilin da ba za su yi imanin ba kai annabi Muhammad duk abin da ka musu yace khatamallahu ala qulubihim Allah ne ya toshe zukatansu yayi naniya ai fala yafqahul qur'ana ba za su fahimci alqur'ani ba inji Allah subhanahu wa ta'ala ya toshe zukatan nasu wa ala sam'ihim kuma sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya dade ya tushe kunnuwansu fala yasma'una alqur'ana ba za su saurari alqur'ani ba inji Allah subhanahu wa ta'ala wa ala sam'i wa ala absarihim gishawatun sannan akan idanuwansu akwai rufi ai fala yubsiruna alqur'ana fayahtadu bihi ba za su iya kallon qur'ani ba ballantana su shiriya da shi din ya rasulullahi Allah ke fada wa annabi sallallahu alaihi wasallama gashi kuma wato su suna da kunnuwa in ka kira su za su ji suna da idanu in ka zo za su ganka sannan suna da zukata sun san wuta sun san dadi sun san alheri a nan duniya in sun ga mota ta taso musu za ka kade su za su dallaka idan sun ga ana raba alheri za su iya zuwa zuciyarsu ta iya musu tunanin wannan amma fala yafqahuna alqur'ana ba za su fahimci alqur'ani ba fala yubsiruna alqur'ana ba za su ga alqur'ani ba fala yasma'una alqur'ana ba za su saurari alqur'ani na fayahtadu bihi fa'ul fujja ikinan balle su shiriya da shi dan uwa musulmi sai ya ce walahum azabun azimun to irin wayannan su kuma in lahira ta tsaya kiyama ta tsaya walahum azabun suna da azaba azimun mai girman gaske wanda Allah kada ya san iyakanta da musifanta sai ya ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir na'am wa bil yawmil akhir wa ma hum bi wannan kafire ma ta gama da su ta kai su wutansu inji Allah mummune da ta ɗebo su muttaki da masu tsoron Allah na farko ta kai su aljanna sannan kafire yanzu gashi an gama da su walahum azabun azim ta kai su wutansu to sai yace wa minan nasi kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga cikin mutane akwai cikas akwai mai cikas a cikin addinin musulunci man yaqulu wanda yake cewa amanna billahi ai mun yi imani da Allah wal yawmil akhir mun yi imani da ranan karshe to Allah ya ce ƙarya suke maka annabi Muhammadu wa ma hum bi mu'minina basu zamo masu imani ba ƙarya suke koyewa kafirci suka yi azukatansu ai wato sun faɗa bi abwahihim amma wa taba qulubuhum wa aktharuhum fasiqun wato sun faɗa da baki ne kawai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama suka ce sun yi imani da baki wa ta'aba qulubuhum alhali zukatansu yaqi musulunci yaqi ka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yaqi musulmai yaqi sahabbanka ridwanullahi alaihim zukatansu haka suke cike da mugun tanadi akan wannan abubuwa ya rasulullahi amma gashi da baki sun ce sun yi imani Allah ya ce ƙarya kuma suke wa mahum bi mu'minina ba su yi imani ba yace يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون Allah ji irin wayannan mutane sun shigo addinin musulunci suna tutan addinin musulunci yukhadi'una Allah suna yaudaran Allah wato gazatunsu suna yaudaran Allah mutum ne zaka iya ka yanka masa ƙarya ka ce kai imani ya yadda to sun yi tsammani Allah ma wai haka ne bayan Allah shine alimun bi zati sudur wato yukhadi'una Allah suna yaudaran Allah wallazina amanu suna yaudaran wa'anda suka yi imani kuma Allah subhanahu wa ta'ala a tauba yana ce mana ya ayyuhallazina amanu la takhunullaha
warrasula watakunu amanatikum wa antum ta'lamun. Ya kuwa da suka yi imani, tunda kun yi imani na gaskiya, kar ku ha'inci Allah, kar ku ha'inci manzon Allah, kar ku ha'inci amanonin da suke tsakanin ku da ƴan uwanku da tsakanin ku da mutane, inji Allah subhanahu wata'ala, watakunu amanatikum wa antum ta'lamuna, alhali kuna sani da gangan. Wannan ya zama yaudara, wannan ya zama munafurci. To Allah yace yukhadi'una Allah, suna yaudaran Allah ga zatonsu, wallazina amanu kuma suna yaudaran wato mu'minai, su musu ƙarya su zauna a cikin su akan masu imani, kuma ƙarya suke kafirai ne. Allah yace wama yakhda'una, ba kowa suke yaudara ba, kowa ma yukhadi'una, ba kowa suke yaudara ba, illa anfusahum, sai dai kawunan su. Ana tsaye da kiyama za su ga yaudaran su, domin ɗan wuta ne za a hado su da kafirai, sai ma an sa su a ƙasa sannan a sa kafirai. Innal munafiqina fi darakil asfali minan nari, su munafiqai in an ta da wutan jahannama, su ne ake fara sawa a can ƙasa ƙasa sannan a sa kafirai. Kaga munafurci bai yi ba a cikin addinin musulunci. Wallazina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'uruna, yaje fi qulubihim, fi qulubihim maradu fazadahumullahu marada, na'am, walahum 'adabun alimun bima kanu yakdibun. Allah ce irin wayannan mutane, fi qulubihim maradun, a cikin zukatansu akwai ciwo na munafurci da suka boye, suna yaudaran musulmi, suna yaudaran annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, suna yaudaran masu imani. Allah yace da irin wannan mummunan ɗabi'ar tasu da suka kulla a ransu, fazadahumullahu maraba, sai Allah ya ƙara musu wannan ciwo. Ai daga nan fa Allah subhanahu wata'ala fa aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu bima akhlafu Allah ma wa'aduhu bima kanu yakdhibuna. Wato daga nan sai Allah ya buga musu sitam na munafurci wanda ba zai kankaru ba, haka za su yi ta munafurci, suna shirya munafurci, ila yawmi yalqawnahu, har ranan da za su gamu da Allah su tafi wutan jahannama, inji Allah subhanahu wata'ala. Ashe wama yakhda'una, ba kowa suke yaudara ba, ko fazadahumullahu maraba, sai Allah ya ƙara musu wannan ciwo. Kuma Allah ya ce walahum azabun alimun, in an tsaye da kiyama suna da azaba mai raɗaɗi. Menene dalili? Sai Allah ya kawo ba'u sababiya, yace bima kanu, saboda abinda suka kasance a duniya, yakdibuna, suke ta shirgawa Allah ƙarya, suke ta shirgawa annabi Muhammadu ƙarya, bi abnan biduni tashdidi kenan, ko bima kanu yukadibuna, da abinda suka kasance suke yankawa Allah ƙarya, nan suke yi wa Allah ƙarya, suke yi wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ƙarya. Wannan sai an je kiyama za a tantance, idan an karanta da ƙarfi da shadda, ai ƙarya suke yi wa Allah, ƙarya suke wa manzon Allah. Idan an ce yakdibuna, ai suna yukadibuna, suna ƙaryata Allah, suna ƙaryata manzon Allah. Idan an ce yakdibuna, suna yi wa Allah, suna yi wa Allah ƙarya, wato suna yi wa manzon Allah ƙarya. Yukadibuna shine ƙaryatawa, wato yakdibuna kuma shine yanka ƙarya ka jingina wa Allah. Sai ya ce lokaci yayi ko to shikenan, sai mu dakata anan ne. Alhamdulillah, abinda muka fassara a cikin wannan sura ta Bakara, Allah Ubangiji ka gafarta mana da mun fassara da kuskure, abinda muka tamu dace daga Allah a cikin wannan sura, ni da ku masu sauraro, Allah Ubangiji ka tara mu a cikin ladan, kuma ka ba mu ikon aiki da shi. Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu, ka gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah muna roƙonka, wannan ƙasa ta mu ta Najeriya da kuma makotanmu irin su Nijar, Kamaru, Chadi, matsalolin mu duk iri ɗaya ne ya Allah. Allah ka yaye mana, ka zaunar da mu lafiya. Allah wannan kashe-kashe, wannan kame-kame da ake yi ya firgita mu, ya sa mana tsoro. Allah ka ɗauke shi, ka ɗauke mana wannan tsoro, ka kawo mana aminci ya Allah. Allah muna roƙonka kuma, wato ka wannan matsayi da ake ciki na rashi da abinci da sauran walwala na dukiya da kuɗi, Allah Ubangiji ka ɗauke mana wannan matsayi, ka kawo mana walwala na dukiya, ka kawo mana alheri, albarka, alƙur'ani. Ya Allah muna roƙonka, Allah ka ba mu lafiyan jikunanmu, Allah Ubangiji ka ba mu lafiya, duk mara lafiya inda yake, ko a asibiti ko a gida ko yana tafiya da shi, Allah Ubangiji ka ba mu lafiya, albarka, alqur'ani. Allah ka samu gama lafiya. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar wa'fu anna waghfir lana warhamna
anka maulana fansuruna ala alqawmi alkafirin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah.